ba ta ci. Mun ji daɗi ƙasar Kamarun addu'a na ku ne gaba. Ni ina son ku kunje matasa in kasar Kamerun kunje. Yan wurin fada sai yi baza wantuna lokaci. Kamarun an faɗa addu'a na kuna cikin zamani lallai. Abubakar Gisa na ji matashi ne yana zamani. Yan wurin fada sai yi baza wantuna lokaci. Abubakar Gisa ya rike Allah shi yake magani. Mun ji daɗi matasan ki baza wantuna namu ne. Kwalfiri da ya wuce gayu yau shi ya zamto gwani. Mun ji daɗi ƙasar Kamarun addu'a na ku ne gaba. Ni masoyinku ne kuma yi bazawan masoyanku ne kunji. Yan wurin fada sai yi baza wantuna lokaci. Kamarun an faɗa addu'a na kuna cikin zamani lallai. Na ji sunan ka tura man kai kana fada ne. Yan wurin fada sai yi baza wantuna lokaci. Ita na Alhaji Usman Ibazawan masoyanku ne. Mun ji daɗi matasan ki baza wantuna namu ne. Kaga sarki na fada kwarai wannan fataken ka ne. Mun ji daɗi ƙasar Kamarun addu'a na ku ne gaba. Kaga gayu da ya iya wanka ban ga ta makarka ba kaji. Yan wurin fada sai yi baza wantuna lokaci. Kamarun an faɗa addu'a na kuna cikin zamani lallai. Miji Habiba mu je ta yi na san masoyanka ne. Yan wurin fada sai yi baza wantuna lokaci. Ana bayanin ka Abdullahi ina ga girman ka ne. Mun ji daɗi matasan ki baza wantuna namu ne. Mijin Habiba tana kaunar ka ina ga girman ka ne. Mun ji daɗi ƙasar Kamarun addu'a na ku ne gaba. Ni matasa na Ibazawan Kamerun ina yin ku har kullum. Yan wurin fada sai yi baza wantuna lokaci. Kamarun an faɗa addu'a na kuna cikin zamani lallai. Gaisuwan kuka salak wannan gurub na ku ne. Yan wurin fada sai yi baza wantuna lokaci. Ita gifawa masoyan naka kware iyayenka ne. Mun ji daɗi matasan ki baza wantuna namu ne. Mun ji daɗi da kai asalak wanga baitinka ne. Mun ji daɗi ƙasar Kamarun addu'a na ku ne gaba. Ida na Abdul Kadir ta gifini ina son ku har kullum. Yan wurin fada sai yi baza wantuna lokaci. Kamarun an faɗa addu'a na kuna cikin zamani lallai. Sannu Kadar Alasan dan tege muna ji da kai. Yan wurin fada sai yi baza wantuna lokaci. Abubakar masa duk shi ma ya ce yana yi da kai. Mun ji daɗi matasan ki baza wantuna namu ne. Ka sani idan zani yin waka sai na gabatar da kai. Mun ji daɗi ƙasar Kamarun addu'a na ku ne gaba. Yan fada haske kawai ku rike Allah shi ne maganin komai. Yan wurin fada sai yi baza wantuna lokaci. Kamarun an faɗa addu'a na kuna cikin zamani lallai. Isa ka ango na umma mu je yau ne da dinnan zuri. Yan wurin fada sai yi baza wantuna lokaci. Idan tana son ka sosai na ji da kai take fahari. Mun ji daɗi matasan ki baza wantuna namu ne. Ahmar mun ji sala shi ma din yana nan zuri. Mun ji daɗi ƙasar Kamarun addu'a na ku ne gaba. Kun ji sabon jini yaro shi ma na warfi dan lallai. Yan wurin fada sai yi baza wantuna lokaci. Kamarun an faɗa addu'a na kuna cikin zamani lallai. Ida na Umu da Abdullahi shaku abin naku ne. Yan wurin fada sai yi baza wantuna lokaci. Ida na walfiri ran kuma Ibazawan garin naku ne. Mun ji daɗi matasan ki baza wantuna namu ne. Abdul wakar gari ke dalilin ku ne. Mun ji daɗi ƙasar Kamarun addu'a na ku ne gaba. Abdul yaro ne wallaban manta sunanai. Yan wurin fada sai yi baza wantuna lokaci. Kamarun an faɗa addu'a na kuna cikin zamani lallai. Isma'ila dan tikiri shi ma yana lokaci. Yan wurin fada sai yi baza wantuna lokaci. Kamerun har da Ibazawan can ma yana lokaci. Mun ji daɗi matasan ki baza wantuna namu ne. Ka wuce ayarin karfi kai ba a yi magaci. Mun ji daɗi ƙasar Kamarun addu'a na ku ne gaba. Isma'ila Ibazawan tikiri kana lokaci kai ma. Yan wurin fada sai yi baza wantuna lokaci. Kamarun an faɗa addu'a na kuna cikin zamani lallai.
gaisuwa kun kai Ibrahim bare ina gaida kai. Yan gurin fada sai iba zaman kuna lokaci. Sannu sannun kai Ibrahim ni ma ina ji da kai. Kun ji daɗi matasan iba zaman gurin namu ne. Gaisuwa kun kaɗan tikirit can ma ana ji da kai. Kun ji daɗi ƙasar Kamarun addu'a na bude gaba. Gidana Alhaji Sale ka iba zawan muna ji da kai kai ma. Yan gurin fada sai iba zaman kuna lokaci. Kamarun an faɗa addu'a na kuna cikin zamani lallai. Na gaida matari ula kai sabon jini ka isa.